wallahi ko da gobe ku a ganna na yanzu ni ma daga can na fito Ka ni wallahi bayan mu ne takura da gona gida da muke zuwa. dai da ka Mai yayin nan wasu uzura wannan mun gane. Amma dai ko ni da lokaci. Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Merry Christmas! Child! There is God! Ai haƙuri da Allah abun duniya mai karewa ne. Allah da ya baka kuɗi ka sai wancan shi kuma zai kuma baka kuɗi ka sai wani. Kai haƙuri. Akara maka Allahu. Abin duniya kudusun fana'un ne. Allah zai kawo maka wani kai hakuri. No, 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 no. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba gani abin duniya a duniya ta lalace. A masallacin ma wai aka zo Masallaci wai waya. sata. Yana nafila wai za mu sa masallaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah zai bashi wani. Ai shikenan. Get out of here, man! Sai ka ce